ka san da cewa zaka iya wannan abin a Fly It. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da haka, barkamu da kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku ci gaba ne da bayani akan Fly It. Fly It mun yi muku bayani a bidiyon mu na baya, mun yi muku bayani kuma zaka iya zuwa ka duba bidiyon mu na baya wanda muke bayani akan yadda za ta iya buɗe maka dukkan wani bidiyo da wata browser wata player ta kasa buɗe maka, ita za ta iya buɗe maka domin tunda quality za ta iya buɗe maka kowane bidiyo ko mai rashin quality sa za ta iya ƙara musu quality da dai sauransu. To a wannan bidiyon Allah ya nuna maka wani babban sirri wanda baka sani ba akan Fly It. Yau dan uwa idan wannan ya kan ziyarta ka wannan channel dan karka manta ka danna wani alamar subscribe, ka danna alamar karrawa domin ka kasance da sauran shirye-shiryen mu zaran mu karka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya bayyana. Yau bari mu shiga cikin browser don nuna muku yadda za ka gane wannan tsarin, yadda za ka gane wannan sirrin na wannan browser. Yau wanda ka shiga wannan browser ga ina abin da zai faru na wannan ga ina daga sama nan ya nuna mana ga yin search, ga yin downloading, ga yin video folder, playlist duk zamu iya gani a cikin wajen. Idan ku zo kasa kuma zamu iya ganin video, ga yin music, ga yin download, ga yin mi. Yauwa to abin da zamu nuna muku shine wajen download din nan. Wannan wajen download din waje ne mai muhimmanci, waje ne wanda zai baka mamaki inda zaka iya shiga ka je ka download din abubuwan mu shiga cikin sa gani. Ka gani da fari zaka iya shiga WhatsApp ko a turo maka a WhatsApp, zaka iya download din suka ajiye shi akai Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, ga yin TV, ga yin da sauran social media ga sana da sauran social media. Kowane social media zaka iya zuwa ka je ka dauko application kamar Mahdy. Kowane application da kowane social media zaka iya zuwa ka je ka dauko dukkan wasu application da kake so ko kuma da kaga dama kana so ka dauko kowane kalar bidiyo da bidiyoyi ko kuma waƙoƙi da yake so. Nan ma dai zaka waƙoƙi da suke cikin wayarka, bidiyoyi gaba daya zaka sa cikin wannan player da za ta shirya maka su. Kuma sannan abun mamaki shine nan abu na farko wanda ya fi burge ni shine nan zaka iya zuwa shiga ko wani social media ka je ka dauko bidiyo ko waka, kuma sannan ka soke ta akan wayar, kuma sannan ta zauna a cikin browser idan kana so kalle ta ka je kalle ta offline kai tsaye babu ruwanka da wata matsala. Yau wannan shine karshen bidiyon namu, kar ka manta kai subscribe kai danna alamar karrawa domin ka kasance da sauran shirye-shiryen da zaran mu dora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya bai ka san hada bidiyo.